ubangiji ka zama ni jagorana. Kawal wainiya ta aure idan dubana, Allah ubangiji ka zama ni jagorana. Waken ga aikurin mu ba zan yi da nufin daɗi ba, a sanya hankula a kai ga manufa dan nere ba, ba sautin kiɗi ko raujin aman hala ba, a san abin nufi samun ruwa fa ba banza ba. Ranar litinin rana ta balan ta ayin ne, ranar 14 gawa tamfa ba rairo ne, rana ta masoyan duka duniya mun ya aune. Wannan litinin Kaduna ta riske ni ne, na baro masauki domin nufin shan iska da ni da Mu'azu da Abubakar dan Barka. Allah dan Abubakar da El Mu'azina shan iska, je gamjiget mata da maza na harka. Dama da hagu duk inda ka duba haka, mata da maza sun sha'adan san barka. Wasu sun ci ado abin sha'awa da sa haka, wasu ko ado su kai da tsarai ce haka. Gefen la'asar iska na kaɗawa a haka, sannan ga furin gida bishiyo yin barka. Can ga ƙorama na ambaliya dan na iska, mata maza na rishi da jin kai haka. Abin tambaya ya ala yake wani haka, mai ji na ya ce nishadi yake shan iska. Hakika haka ya kyautu a ce shan iska, amma zuciya kawal wainiya na saka. Kawal wainiya ta aure idan dubana, Allah ubangiji ka zama ni jagorana. Cikin zuciya na ce da wata ta gara, tunyo nake so Allah ubangiji ta awara. Labari a zuwa ce babu kunnuwa saurara, ina da kunnuwa ina da hankula dan lura. Tufkawa nake sakawa nake wara, zanawa nake gogewa nake na yi shara, saduda nake dan babu tsumi da bara. Mace kaliki mai iko da saukar kudura, cewa zuciya na aran kofa ya karo. Na rigingine ko na yi burkice ya karo, kullum ina nufin Allahu ahidin sattaro, ya taimaka mani ya yaye mani jabaro. Ga abin gani amma a ba idan kowa ba, aike da hankali amma ba na kan kowa ba, aike da ilimi amma ba sanin kowa ba, aike da fikira ba fikira ta kan kowa ba. Gagarin zuwa jirgi ba zai iya kai igun ba, ga abun faɗi baki ba zai iya furici ba, ga abun faɗi kalma ba za su sa ne nan ba, ga abun aji kunne ba za ya saurare ba. Allah ubangiji kai ne ka san karatun kurma, warin da ke ruwa da sararin sama har suwa, hasken da ka izo ya rarrabe mana da dama, muna rabe kala dan dole ne muna gode ma.